Arewa Top Media, gidan nishadi. Ku yi subscribe sannan ku danna alama ƙararrawar sanarwa. To jama'a assalamu alaikum. A yau ne muke ɗauke da labarin wannan jaruma mai suna Ummi Rahab. To jama'a kamar yadda kuke gani dai Ummi Rahab ita ce ta ɗaya a yanzu. Don sanin menene ko me yake faruwa, kasance da wannan TV mai suna Arewa Top Media, gidan nishadi. Ummi Rahab dai ita ce ta ɗaya wacce ta fara mallaka iPhone 13 Pro Max. Allah ka samu a daishe. Rayuwa ta yi daɗi, waya sai wane da wane, amma yau ga ta a hannun Ummi Rahab. Ku kasance dai da wannan TV mai suna Arewa Top Media, gidan nishadi. Ni abin yana ban mamaki, an riga da an sanar da cewa Ummi Rahab yarinya ce karama wacce ba a so ma ta fara rike waya ba, amma daɗin duniya ya sa yau gata da 13 Pro Max iPhone ba. To dai Allah ya sanya alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar mu da zarar abu ya faru a wannan TV mai suna Arewa Top Media, gidan nishadi. Ku yi subscribe sannan ku danna alama ƙararrawar sanarwa.